L'artiste nigérien Mahmoud Nodonko vous donne rendez-vous le 10 juillet 2021 pour sa nouvelle projection musicale intitulée Shugaban-Kasa Mohamed Bazoum. L'objectif principal pour lui est de démontrer que nous aussi, nous avons des artistes qui sont prêts à parler du travail de notre président à travers notre musique traditionnelle. Il est primordial d'informer les Nigériens partout dans le monde et avec notre musique. Salamu alaikum maza da mata mutanen Nijar. Wannan wakar sai Bazoum sai da ka hau sunanta. Yau zan sake ta insha Allah. Duk wanda ya same ta mun dora challenge. Wanda ya na daya yana da iPhone Pro Max, wanda ya na biyu yana da iPhone Pro, wanda ya na uku yana da iPhone sample. Insha Allah zan ba da wannan kyauta le premier août. Sai da ka hau. Salamu alaikum mutane maza da mata. Sannan dan mu kara wa mutane karfin gwiwa, za mu kai gasar nan har zuwa mutum na 10. Mutum 10 ake bukata, daga na 1 na 2 na 3, amma mutum 3 su ne suke da waya daga 11 Pro Max zuwa 11 Pro zuwa 11 sample. Sauran duk wanda ya zo daga na 7 zuwa na 10 yana da kyautar gizina yadi 3. Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Ibn Muallim Yusuf dai mitu baban Pele, kuma ni ne jiri bisa ga challenge din nan da aka aje na wakar shugaban kasa mai girma Mohamed Bazoum wadda Mahmud Nodonko ya rera. Sunan wakar sai da ka hau. Ku shirya wa'annan gasa da aka dora, kuma an dora manyan wayoyi wanda shi Mahmud Nodonko ya yi alkawari zai bada. Ni kuma tsakanina da Allah zan bi, kuma an dora manyan wayoyi wanda shi Mahmud Nodonko ya yi alkawari zai bada. Ni kuma tsakanina da Allah zan bi sau da kafa, ba ruwana da wani kowa ne, ba sani ba sabo. Wanda ya fi cancanta ya zama na ɗaya, wallahi shi zamu ba na ɗaya, na biyu kuma haka, na uku haka, har zuwa ƙarshen yawan kyaututtukan da aka ɗora. Ina muku fatan alkhairi, Allah shi ba mai rabo sa'a, amin. Kuma an ɗora manyan wayoyi wanda shi Mahmud Nodonko ya yi alkawari zai bada. Ni kuma tsakanina da Allah zan bi sau da kafa, ba ruwana da wani kowa ne, ba sani ba sabo. Wanda ya fi cancanta ya zama na ɗaya, wallahi shi zamu ba na ɗaya, na biyu kuma haka, na uku haka, har zuwa ƙarshen yawan kyaututtukan da aka ɗora. Ina muku fatan alkhairi, Allah shi ba mai rabo sa'a, amin.